anan ake yi, yawan maba'as anan ake yi, wafatin zara yar nabiyu nisfu sha'ban anan ake yi, maulidai taruwa suke yi. Ni ko farin ciki nake yi, rahamar Allah sauka take yi, a Husainiya baqiyatullah, Husainiya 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 baqiyatullah. Ranar ɗaya ga wata na manzo, tuta da Husaini za a sanzo, labaika rasulillahi manzo, Maulana Zakzaki zai zo, mu'minai wasu har sun iso, kwatsam sai ga sojoji sun zo, da muggan makamai sun ka zo. Husainiya baqiyatullah, Husainiya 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 baqiyatullah. Karar harbi kawai take ji, ana kashe mu'minai babu ji, a ya mahdi ka zo agaji, mu'minai yunwa kishi sun gaji. Karar takbir kawai kake ji, Allah akbar kawai kake ji, Allah akbar kawai kake ji, a Husainiya baqiyatullah, Husainiya